الله أكبر الله أكبر. Barkanmu da warhaka masu kallonmu da sauraronmu, ku kasance da mu a tashar mu ta NGT Interview TV. A safiyar yau ne ya gabatar da sallar Idi na babbar sallah a cikin garin Fortescue da ke jihar Yobe State. An gabatar da sallar ne a ranar 6 ga watan 6 2025. Sallar ta zo da abin al'ajabi yadda ta kasance mana ranar Juma'a, farin ciki ga dukkan wani musulmin duniya. Shagalin zai zama 2 zuwa 3 ga shagalin Friday ga kuma na babbar sallah. Kasance da mu a tashar ta NGT Interview TV. An gabatar da sallah lafiya, an tashi lafiya. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. An yi sallah lafiya, din daga jama'a a lokacin da aka taso kowa yana kokarin komawa gidansa. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya kamar yadda ya kawo sa masallacin nan lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum, barka da warhaka. Sunana Ishaq Khalid Yakub. Zan yi sanin sunanka? Sunana Salisu Abdulhamid Ibrahim. To Malam Salisu Abdulhamid Ibrahim, kasancewarka da kare da masu ba da kariya a addinin musulunci, kasancewar ku yan agaji masu kula da sahun sallah da dai sauransu, duk wanda ya zo gurin ibada ke ba shi kariya ko kuke saita shi a sahu normally sai yadda ya kamata. Yau ne 6 ga watan 6 rana ta sallar Idi a cikin garin Fortescue da ke jihar Yobe State. Tambaya ta a gurguje shine, ai yadda aka yi sallah aka tashi lafiya, wana irin abubuwa ka gani na ban al'ajabi ko kuma irin farin cikin da ka ji da kuma nishaɗin da kake ciki a matsayinka na mai ba mu addinin musulunci hidima? To alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda kaga aikin nan ya gudana yau a wannan waje. Wannan aiki ya samu tsari da kulawa na majalisar agaji ta Fortescue Local Government, wato wanda yake under Jibu International Quarter Jos. An samu tsari da kulawa daga majalisar agaji da sauran jami'an tsaro, wato sun ba da gudunmawa sosai wajen gudanar wannan aiki. Kuma alhamdulillah aikin ya tafi kamar yadda kake kallo, gashi na har da ake ci gaba da yiwa. An yi shiri ne tun wani lokaci kafin zuwan wannan ranar. An tsara kowane waje da waɗanda za su jagoranci wajen saboda kar a samu matsala, komai ya zama ya tafi uniform, komai ya zama ya gudana yadda ya kamata. Wannan dai jajircewa ne aka samu da kuma haɗin kan al'umma da suka halarci wannan waje, shi yasa wannan aiki ya gudana. Wannan babban abin farin ciki da muka samu a nan shine yadda jama'a suka ba da haɗin kai, aikin ya gudana cikin nasara. Gashi alhamdulillah an yi sallah kuma an watse lafiya ba tare da an samu hatsaniya da jama'a ko wani abu makamancin haka ba. Gaskiya wannan babban abin farin ciki ne gare mu da kuma sauran al'umma yadda suka ba da haɗin kai wannan aiki ya tafi. Ina mai jinjina a gare ku tare da fatan alkhairi. So masu kallon mu da sauraron mu, kun ji anan ne muka karkare hirar mu da National Organizing Secretary Fortescue South. To kun ji dai sakataren ayyuka kenan. ya gabatar da kansa. Kun ji da muka karkare hira da shi yadda suke ba mu, ya faɗa muku yadda suke ba mu addinin musulunci hidima. Wayannan bayan Allah abin a jinjina musu ne matuƙa, saboda suna kula da mutane yayin da suke ibadunsu, a yi ibada lafiya a kuma tashi lafiya. Kamar yadda yanzu an yi sallah lafiya kuma an tashi lafiya. Fatan mu Allah ubangiji mai da kowa gidansu lafiya. Ku kasance da mu a tashar mu ta NGT Interview TV.